alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka rufe dukkanin wani shafuka na batsa a kafafen sada zumunta ko kuma a cikin kowace irin website ne ko kuma a application ne da ake yawan yi mana talla a cikin wayoyinmu ko a cikin wayoyin 'ya'yanmu ko kuma na iyalanmu. Sau da dama za ka ga mutum ya shigo cikin social media irin su Facebook, TikTok da Instagram da ko kuma wata website ko wani application, ya shiga cikin wani application amma sai ya ga ana yawan damunsa da talla, musamman ma tallace-tallace na batsa da ma wanda ba na batsan ba. To insha Allahu rabbi ku biyo mu cikin wannan bidiyo gadan-gadan don ganin yadda za ka rufe dukkanin wani shafi na batsa da ake yawan damun mu da tallace-tallacensa a cikin wayoyinmu ko kuma wayoyin 'ya'yanmu ko na iyalanmu. Ko ma za ka iya karɓar wayar 'ya'yanka ko iyalanka ka rufe wannan guri yadda dukkanin wanda ya shiga cikin wayarsu ba za su riƙa ganin irin wannan tallace-tallace ko kuma shafuka na batsa ba gaira ba dalili ba, yadda ta dalilin haka 'ya'yayenmu yawanci mafi akasari tarbiyyarsu takan watse. To insha Allahu rabbi ku biyo ni daki by daki za ku ga yadda za ku rufe dukkanin wasu shafuka ko tallace-tallace na batsa a cikin wayoyinmu ko na 'ya'yayenmu cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana. Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, ko mu je zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so ya yarda, shine yadda za mu rufe dukkanin wasu shafuka na tallace-tallacen batsa a cikin wayoyinmu ko na iyalanmu ko kuma na 'ya'yayenmu. Sau da dama za ka ga irin waɗannan shafuka suna bayyana a cikin wayoyinmu ko kuma na 'ya'yayenmu na tallace-tallace ne na batsa, ko kuma kai ya kasance mutumin kirki ne amma da zarar wani ya karɓi wayarka sai ya riƙa ganin irin wannan tallace-tallace na batsa, ya zaci cewar ko kai ne ka yi rijista da wannan website ɗin ko wani abu makamancin irin wannan. Da haka sunanka sai ya ɓaci ko kuma darajarka da ma'ana da kimarka a wajen wannan mutumin sai ta ragu. To insha Allahu rabbi idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka bi ka rufe dukkanin wani shafi na batsa na tallace-tallace ne ko a cikin social media ne irin su Facebook, Instagram, Telegram, TikTok da sauransu. Insha Allahu rabbi cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To da farko idan kana so ka rufe wannan guri na tallace-tallace ko kuma na fina-finai na batsa, da farko idan ka karɓi wayar ɗanka ko ta iyalanka ko kuma taka ce, za ka shiga cikin Chrome ɗinka, za ka shiga cikin menu ka lalubo application ɗinka na Chrome sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To Chrome ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. Abin da yasa kuka gani ya nuna ma haka, this site cannot be reached, saboda ban buɗe data ta ba, saboda wannan bidiyon ba sai na buɗe data ba, shi isa kurin na bar shi a haka. To da zarar ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan. A wata wayar kuma za ka ga layi ne guda uku ga su, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa ga wani guri nan aka ce setting, to sai ka taɓa wajen wannan setting ɗin ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙasa ga wani guri nan shi ma aka ce privacy and security, ga shi ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To privacy and security yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba wani guri ga wani guri nan ma aka ce use Square DNS,
to sai ka taɓa wajen wannan use square DNS ɗin ka shigo kamar haka. To da zarar ta buɗo ma fuska kamar haka gashi nan zaka ga zaɓuka guda biyu, akwai use your current service provider, akwai kuma choose another provider. To sai ka dawo da shi kan wannan choose another provider ɗin nan gashi. To kana dawo da shi choose another provider ɗin nan zaka ga ta sake baka zaɓuka guda biyu gashi nan, akwai custom akwai kuma provider URL. To sai ka taɓa wajen custom ɗin nan, kana taɓa wajen custom ɗin nan za ta ƙara buɗo maka wasu abubuwa zaɓuka guda 6 ga su nan, akwai custom, akwai cloud player, akwai clean browser family filter, akwai open DNS, akwai kuma next DNS, akwai Google public DNS. To wannan clean browser family filter ɗin nan wannan shi zaka taɓa ka shiga. To da zarar ka taɓa shi ka shiga gashi nan clean browser family filter ya bayyana. To shikenan insha Allahu rabbi duk sa'ilin da kake amfani da wayarka ko ta iyalanka ko ta ƴaƴayenka, in Allah ya so ya yarda dukkanin wani tallace-tallace na batsa ko kuma dukkanin wasu shafuka na batsa da ke bayyana a cikin wayarka yayin da kake amfani da ita, ko ƴaƴayenka ko iyalanka suke amfani da wayoyinsu a hannunsu, insha Allahu rabbi zaka ga waɗannan shafuka sun daina bayyana da kuma waɗannan tallace-tallace na banza ya daina bayyana a cikin wayarka. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine takaitaccen bidiyon da nake so zan nuna mana. Dan Allah ɗan uwa idan ya kasance kuma wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.